aboki. So kenan illar soyayya ce. Illar soyayya ce. Soyayya ce. Akwai daɗi illarsa ba daɗi, na so in furta kalmar fa ba daɗi. Labarin wata banata zan so ku halkunta, bana manta ranar talata ran ta fito za ta tai makaranta. A ranar ne na fara ganinta, zuciyata ta kama da ƙaunarta, ba tunani na aika yaro gurinta da ta bani nombar wayarta. Aiko na dace da nombar ta kyauta, maɓata lokaci na kirawo wayarta, na bayyanar mata abin da ke zuciyata. A lokacin ta yi na'am da soyayya ta, muka fara soyayya a zuciya ta yi zaune. An ce san maso wani ƙoshin wahala ne, gashi ta samu guri a zuciya ta yi zaune. Na sama farin cikin zuciyata, a ranar ina a kwance kan daddumata. Burina in jiyo muryarta, sai na ce zan gwada ranar farko. Tun daga lokacin jikina ba wani ƙarko, na jinkirta aƙalla mako uku. Masoyiya ta ban kira ki ba ki kira na, amma a hakan ƙaunar ki ta addaba raina. Ko da yaushe in ka gane ne na da sambatu, ni zan tashi domin na je can gidansu. Sai na aika ɗan saƙo cikin gidansu, ta fito ta gani a wani hali. Ashe zuciyar da akwai wani kulli. Sai na ce mata na ga kamar baki damu da ni ba, sai dariya take ta mai da wawa. Ban san komai ba, kalmar ta farko da ta fito daga bakinta, wai tana mamaki waɗanda ke soyayya da za su ba kowa zuciyar su ba ƙarya. Wai ita tun da take ba ta san soyayya ba, da za ta sanya wani a cikin zuciyarta. Wai ta tsina dukkan mayan soyayya. Na tsaya kallanta kawai nake yi, idanuwa na ta zubar hawaye. Tabbas ta nuna min illar soyayya. So kenan illar soyayya.